أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, suna na Mu'azu Bauchi, mawaƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka fi sani da Mu'azu Bauchi mai kyau. Ni ne group admin ko kuma ni ne page admin na annabin ake magana a kowane social media da za ku gani platform, kama daga YouTube, Instagram, Twitter and WhatsApp. Duk ni ne mai gudanar da wa'innan shafuka ta annabin ake magana sallallahu alaihi wasallam. Mun iya ƙoƙarinmu da za mu yi a YouTube channel. Mun tara mutane kusan 2,500. Ƙirsi ya rage mana abubuwa da ake cikawa na ƙa'idodi na YouTube. To sai zamo an samu matsala na copyright. So da yawa wasu abin mu mukan ɗauke shi ne mu ɗaura saboda shauƙin annabi da muka yi a kai, ko kuma ɗan uwanmu masoyin annabi ya yi wani abu wanda cewa wannan abu zai amfanar da masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. To ganin waɗanda suke bibiyar shafinmu masoya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mukan ɗauka mu ɗaura. In sun yi mana abin nan message ta email cewa mun yi copyright claim kaza da kaza, mukan iya ƙoƙari mai musu replay na cewa ga manufanmu akan abu. So a ƙarshe dai yanzu haka sun rufe mana wannan shafin, sun kore mu daga ciki. Shine muka yi ƙoƙari muka buɗe wannan sabon saboda ci gaba da amfanar da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba mu ga laifinsu na rufewan ba, saboda lalle cewa ba kowa yake da bukata a ɗauki wani abinsa a ɗaura ba, wanda ya ɗaura a shafinsa saboda ya ɗaura ne don ya ɗan samu wani abu. To mu kuma already wannan channel gaskiya mun buɗe shi ne wanda muna tunanin ko da a ce mun kai mataki da za a ke biyan mu wani abu ko wani abu, akwai ƙudurin da muka ɗauki aniyan yi da dukkan abin da wannan TV channel za ta kawo na ci gaba da wasu alkhairai. Mun ɗauki ƙuduri da aniyan cewa insha Allahu za mu na visitation zuwa hospitals domin kai tallafi da wasu abubuwa da wannan abin da YouTube channel za su ke biya. To suna dab da fara biya kuma sai Allah ya kawo wannan ibtila'i ya zo ya faru har suka rufe mana shafi. To saboda haka tunda mun dai ɗauki aniya ba za mu ajiye ba, shine na dawo na ƙara buɗe sabon channel ɗin. Na dawo gare ku da ƙoƙon bara don darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka ba mu haɗin kai a baya muka kai ga wannan matakin. Billahi lazi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuka ba mu haɗin kai ba komai bane, nan da sati ɗaya mu riɓanya abin da muka rasa mu cike ƙa'ida. Don Allah muna neman alfarmanku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan aiki da muke a wannan channel na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Burinmu shine yaɗa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadidan a cikin zuciyan bayin Allah. Burinmu ijtihadi akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yaɗa da'awan annabi, da yaɗa addinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara miƙo ƙoƙon baranmu a gare ku masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin a ce mun ce muku dole ne ku je ku yi mana subscribing a wannan channel, sannan kuna bibiyan dukkan al'amuranmu da za mu ke yi, saboda cewa manufarmu shine addini da ƙarfafawa da yaɗa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadidan. To
amma babu buƙatan cewa dole, saboda la ikraha fid-din, babu wani tsanani ga wannan addini. Muna roƙonku da ƙoƙon baranmu saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam a taimake mu, a je a danna mana subscribing ɗin nan. Insha Allahu we will try, za mu iya ƙoƙarinmu mu ga a cikin sati muna kawo muku duk abin da ya zamo zai faranta rai na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama daga ƙasidun yabon annabi zuwa da malumma wanda suke ƙara shajja'ar da mu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗan faɗakarwa. Muna roƙon alfarmanku a yi mana don darajar annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye na gaba abin da ya faru. Za mu kiyaye insha Allahu, ba za mu ƙara copyright claim na wani ba. Duk abin da za mu yi creating namu iya gwargwadon abin da za mu faranta wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna godiya. Allah ya bar mu da ƙaunar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.